to bari in bar yayin nan haka, in ya so gobe idan na dawo sai in karasa, amma bari in fara kona wannan tukuna. Kai, waye kai? Sunana Baradu, ni aljani ne. Kai aljani ne? To tsaya yanzu ma dakata. Da ka zo waje na yanzu ka tsaya kekam. Uban me zaka yi min? Na zo ne domin na roƙe ka wannan yayin da za ka kona dan Allah kaka kona shi. Kamar ya kan na kona shi? Dan Allah kaka kona su saboda akwai guragun aljanin da ba za su iya tayi ba sai an tallafa musu. Kai dakata ka ji aljani kake kowaye? Bari in ga ma yau ba wanda ya isa ana ni kona yayin sai da na gama tattara yayin ka sai kan kona ka dalla wuta. An yafe ma ifritu gangazu kana ina kai ma da kana yafe ma kai da ki tafi da kai. To da farko dai ni ƙaura ne, na zo gurinka ne neman taimako, ka taimaka min da aljanu guda biyu waɗanda za mu rayu tare da su, duk abin da nake so za su Ha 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 ha! Inda aljanu ne ka samu, amma dole sai ka cika wasu sharuɗa guda biyu. za yadda na amince, duk wani sharaɗi da kasa zan karɓe shi hannu biyu in dai buƙata ta za ta biya. Bukatar mu ta farko za ka sadaukar mana da babanka, ta biyu za ka sadaukar mana da babban ɗanka wanda ka fi so. Ba damuwa, in buƙata ta za ta biya har uwata sai na baya, ba babana ba ma. Matsawar buƙata ta za ta biya, babata da matata ma zan iya sadaukarwa. Kawai ni dai in samu abin duniya shine abin da ya dame ni. Ka san yanzu za mu je nuna ma manya-manya aljanu da zan baka. Tashi mu je nuna ma.
Wannan ta yi? Wannan ta yi. Ya gangazu, kamar yadda na yi wa boka alkawari zan kawo ɗana da ubana, to yanzu ga ɗana nan na fara kawowa domin in sadaukar da shi. Na cika muku alkawari na farko na kawo yaro na, yanzu saura ubana ya rage, kuma zan cika shi ma wannan alkawarin na yi alkawari. Gabaki ɗaya ƙauyen namu ma ya rage mutane ɗan nan yara da suke wasa a dandali yanzu sun daina ma gabaki ɗaya. Ga yanzu ciki na ma ya yi shi wallahi. Salamu alaikum. Alkwana. Ce kana ta nan baka je ka kwanta ba. Wallahi magana nake, ciki na ne ya rarike. Cikin ka ya rarike? Mana. To me faru? Yunwa kuma na ga yaran nan na wannan dandali sun daina fitowa. Dandali ai da yake ka san kwanan nan mai unguwa ya magana ya ce wai ana tara samari da 'yan mata shi ba zai yadda ba a garinsa. To ina ga dalilin da ya sa ka ga yan da yara kuke nan. Kai ni ba ma wannan ba, ni fa yanzu ɗazu na je gona na gaji tubus na gaji, na riga na gaji, bacci nake so in je yi. Sai kuma yanzu na dawo daga can kuma na zo na gan ka ana. Kuma dai baccin nan da nake yi haƙura zan yi, da safe na je gun wannan mai shayi. Mai shayi? Ne mai shayi. Ok, to shi kenan. Ka san yana yin shayi mai kyau. Ok, yana yin shayi mai kyau. Ko dai anan da ma za mu kwanta. Nan? Ba sauraye? Ba sauraye ciki. Anan in za mu kwanta. Anan? Tunda dai ai mun saba kwanciya, kuma ciki zafi. Gaskiya cikin gida zafi, amma nan ɗin to ni dai baka ga in ba za ka iya kwanciya ba. Shi kenan, mu bari mu kwanta. Allah din na saurara ku. Kamar yadda ka faɗa boka, wallahi tallahi mun ga wannan fatalwas. Wanda yawa aljanni rashin kunya. Haka ne. To yanzu boka me abin yi? Ya za mu samu aljanna. Inda ne alƙawari, ga alƙawari na nan na biyu, ga babana nan na kawo zan sadaukar da shi ma. Tashi ku tafi.